Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abubuwa guda hudu wanda ya kamata ka yi bankwana da su, ka yi hannun riga da su, ka yi gabas su yi yamma, kar ka gayyace su, kar ka ɗebe su, kar ka kwashe su zuwa 2025, ka bar su a 2024 in ka yi mu'amala da su. Ka sallame su, ku yi signing contract kun rabu har abada da kai da su, kar ku sake haɗuwa. Idan dai kana so ka samu nasara kuma ka ci nasarar rayuwarka a 2025 da izinin Allah. Abu na farko shine ajiyarka, saving ɗinka. To saving ɗinka kar ka kwashe shi ka kai shi 2025. Ka bar shi a saving. A'a, wannan saving ɗin naka ka nemi investment ka jefa shi a ciki wanda zai dinga ƙaro maka kuɗi. Ka yi ajiya babu fa'idar ka yi ta ajiya. Za ka ga samu mutane wani yana da miliyan kaza, wani yana da 100,000 kaza, wani yana da kaza a banki a ajiye ba sa ƙarar da shi komai. To wannan mentality ɗin ya kamata mu ajiye su, ya kamata mu bar su, ya kamata a yi bankwana da shi. Ka nemi investment ka yi. Sai abu na biyu, sai jinkirtawa procrastination. Wato kai ta tunani, kullum kai ne za ka ce zan fara kaza, zan fara kaza. Ai saboda na ji bidiyo kaza, saboda na kalli kaza, to saboda haka zan soma investment. A'a zan saka hannun jari kaza, zan soma kasuwanci kaza, zan soma kiwo, zan soma noma, zan. A'a, kawai ka fara, babu jinkirci ta abubuwa. Ka fara kawai a ga kana yi. To idan ka soma da kaɗan to insha Allahu za ka kai duk inda ake zato, za ka kai duk inda kake so ka kai. Sai abu na gaba, sai tsoron zuba hannun jari. Duk wani tsoro sai ka yi watsi tsiya da shi. An ce mai tsoro baya zama gwani. Saboda ka yi asara a wuri kaza, ka yi asara a wa'a, to ya kamata ba ce ake kawai ka zuba kai tsaye ba, a'a ka yi bincike kafin ka zuba hannun jari. Amma maganar tsoro ka bar shi. Maganar tsoro babu shi a 2025. Ka ajiye shi a 2024 in dai kana so ka ci gaba. Yanzu duniya ta canza. Babu batun tsoro. Dole sai an samar da, ana kashe kuɗi kullum. Dole a samar da inda kuɗi za su dinga shigowa kullum saboda cin nasarar rayuwa. Allah ya mana jagora. Sai abu na ƙarshe, wato abu na hudu, sai abokan banza. Kana da abokai wanda ba kwa tattaunawa akan cin nasarar rayuwarka. Ba kwa tattaunawa ya za mu yi kaza, ya za mu yi investment kaza, ya za mu haɗa kaza mu tada kaza, ya za mu yi kaza, ya za mu ci gaba. Sai dai maganar ku je wajen shaye-shaye su ja ka kaza, a yi gulman wane, a zagi wane, gwamnati ba ta kaza, gwamnati ta mana kaza. To wannan babu maganar cin nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.